Kowa ya bi Duko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamnati suna. MJ ɗin kasaro Alhaji Siraje zide ya jaddada mana. Kowa ya bi Duko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamnati suna. MJ ɗin kasaro Alhaji Siraje zide ya bayyana mana. Kowa ya bi Duko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamnati suna. MJ ɗin kasaro Alhaji Siraje zide ya bayyana mana. Allah ne mai yau da gobe wanda ke da halittar duka duniya. Shi ne wanda ya kagila ya ra'ilawa gare shi muke ta